Yadda za ku samu tallafin karatu daga kamfanin mai na ƙasa wato NNPC. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Kai mana like akan wannan bidiyo. Mun gode. Kamfanin mai na ƙasa wato NNPC tare da haɗin gwiwar Siflet za su bayar da tallafin karatu ga masu karatun digiri na farko. Waɗanda za su iya neman wannan tallafi na karatu dole su kasance CGPA na 3.5 zuwa sama, sannan kuma ya kasance suna ajin farko ko kuma na biyu a ɓangaren karatunsu. Baya da haka, dole ya kasance waɗanda za su nemi wannan tallafi na karatu ya kasance suna karantar waɗannan course ɗin, wato ɗaya daga cikin waɗannan course da zan lissafo dole ya kasance kana ɗaya daga ciki kafin ka nemi tallafin karatu daga NNPC. Na farko akwai agriculture, wato ya kasance kana course na agriculture, sannan kuma ko business administration, sai kuma accountancy wato a ɓangaren account kenan, ko kuma architecture, sai kuma chemical engineering da kuma civil engineering, sai kuma masu computer science wato computer engineering, sai economics, sai electrical engineering, sannan environmental student, sai geology, sannan kuma sai law, waɗanda suke ɓangaren law su ma za su iya nema, sai kuma geophysics su ma waɗanda suke wannan ɓangare za su iya nema, sai mass communication, sannan mechanical engineering, sai kuma masu medicine, sai kuma masu petroleum engineering. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin waɗanda za su samu damar cike wannan tallafi na karatu waɗanda kamfanin mai na NNPC tare da Siflet za su bayar. Sannan akwai meteorological engineering, shi ma za su iya neman wannan tallafi. Saboda haka duk wanda yake buƙatar ƙarin bayani, ga link ɗin su nan a description zan ajiye, sai a duba description sai a shiga link domin ƙarin bayani. Da zarar lokacin yayi sun fitar, to kai tsaye idan ka shiga za ka ga wajen. In ka tabbata ka mallaki waɗannan abubuwan da suka zayyana, to sai a jarraba apply. Allah Ubangiji ya ba da sa'a.